Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci ga fassarar labaran da muke kawo muku a daidai wannan lokaci. Tinubu ya buƙaci hafsoshin tsaro su kakkaɓe matsalar rashin tsaro a Najeriya. NNPCL ya ce a watan Janairun nan za a kammala gwajin matatar man Fatakwal. An dawo da gawar Rotimi Akeredolu Najeriya. A labarin ƙetare kuwa sojojin Isra'ila fiye da 2,000 sun samu nakasar dindindin a Gaza. Sai kuma a fagen wasanni inda za mu labarta muku cewa an sako Oscar Pistorius daga gidan yari shekaru 11 bayan ya kashe budurwarsa. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su, mai karatu Suleiman Hassan. Hukumar tashar Unity TV da rediyo ta janye wani labarin da ta watsa a ranar 30 ga watan Disambar shekarar nan ta 2023 dangane da shekarar da ta gabata ta 2023 dangane da kisan wasu matasa Lurwan Ismail Muhammad Tuka da Mayo. Dukkaninsu 'yan asalin ƙaramar hukumar Bokos ta jihar Plateau. An kashe matasan ne dai a gonar da suke a ƙauyen Ndun. Idan za a iya tunawa dai rahoton ya yi nuni da cewa mutanen uku an harbe su ne har lahira da bindiga akan hanyar su ta tafiya ƙaramar hukumar Bokos. To amma saɓanin wannan rahoto na farko, bayanan da tashar Unity Radio da TV ta samu ta tattaro ya yi nuni da cewa waɗanda lamarin ya ritsa da su ba a kan hanyarsu ta tafiya ƙaramar hukumar Bokos aka kashe su ba, kuma ba da bindiga aka kashe su ba, sai dai wasu da ba a san ko su waye ba ne suka yi amfani da wuƙaƙe suka kashe su. A saboda haka hukumar Unity TV da rediyo tana neman gafara na 'yan uwan waɗanda abin ya faru da su, tare da fatan Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin tsaron ƙasar da su tabbatar da ɗaura ɗamara domin magance matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Yayin da yake jawabi ga manyan hafsoshin tsaro a taron majalisar taron ƙasa da ya gudana a fadar gwamnatinsa ranar Juma'a da maraice. Shugaba Tinubu ya ce yayin da ake samun ci gaba a kakkaɓe matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fama da su, akwai kuma buƙatar a ƙara jajircewa domin tabbatar da magance matsalolin tsaron da ke ciwa ƙasar nan tuwo a ƙwarya. Ya ce nasarar da suke samu abin a yaba ne. 'Yan Najeriya na gani a ƙasa, amma ya kamata a yi ƙoƙarin kaucewa kurakurai irin wadda aka gani a baya-bayan nan a jihar Kaduna, inda ya ce haƙiƙanin haɗin kai da ake samu tsakanin jami'an tsaro na ƙara inganta a watannin baya-bayan nan. Amma a yanzu ba lokaci ba ne na murna, har sai an kakkaɓe matsalar baki ɗayanta, in ji shugaba Tinubu. Shugaban ya kuma buƙaci sojojin da su tabbatar da muradan ƙasar nan na haƙo gangar mai miliyan 2 na man fetur a kowace rana a cikin rubu'in farko na shekarar nan ta 2024. Ministan ayyuka a Najeriya Sanata David Umahi ya ce kamfanin gine-gine na Julius Baja yana neman sama da naira tiriliyan 1 domin kammala shimfiɗa babban titin Abuja zuwa Kaduna. Da yake magana a wani taro da daraktocin ma'aikatar ayyuka a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ministan ya ce titin da farko dai an ware masa naira biliyan 165, wadda aka ƙara kuɗin zuwa naira biliyan 654. Ya ce gwamnati ba ta da shirin biyan sabon farashin saboda rashin kuɗi. Rahotanni sun bayyana cewa an ba da kwangilar aikin ne a shekarar 2017, amma sai a 2018 aka soma aikin.
ya kamata a kammala titin cikin shekarar 2021 wadda ɗaya ne daga cikin ayyukan gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Sai dai hakan bai samu ba har sai da gwamnatin ta sauka a 2023, amma dai an kammala fiye da rabin aikin titin. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL a turanci a takaice ya ce a cikin watan nan ne za a kammala gwajin matatar mai ta Fatakwal da ke kudancin ƙasar nan domin ci gaba da aikin tace mai bayan shafe shekaru 5 tana rufe. Kakakin kamfanin Femi Soneye ya ce nan ba da daɗewa ba za a kammala gwajin matatar man domin tabbatar da tana aiki yadda ya kamata, za kuma a kammala a cikin wannan watan. Matatar wadda ake inganta ta dai za ta soma tace gangar mai 60,000 duk rana, kuma kamfanin na NNPCL ya sa ran nan gaba a shekarar za ta rika tace ganga 210,000 ta mai a kowace rana. Matatar man ta Fatakwal dai ɗaya ce daga matatun mai na wato gwamnati da suka shafe tsawon shekaru a durƙushe, wadda kuma a yanzu gwamnatin ke son farfado da ita da nufin kawo ƙarshen dogaran da ƙasar nan ke yi kan tataccen mai da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. Ana ganin idan matatar ta soma aiki za ta taimaka wajen samuwar man fetur a ƙasar nan, tare da sauƙaƙa wa 'yan ƙasa wahalhalun da suke fuskanta ta dalilin rashin iya tace mai a cikin gida. Kotun kolin Najeriya ta ce ya kamata a baiwa kamfanin mai na Shell damar gabatar da bahasi kan zargin da ake yi masa na malalar mai a yankin Neja Delta da ke Najeriya. A baya dai kotun ɗaukaka ƙarar ta hana kamfanin sayar da wata rijiyar mai da ya mallaka tare da yanke hukuncin biyan kuɗi kafin a saurari ƙorafinsa. A ranar Juma'a kotun kolin ta ce kotun ɗaukaka ƙarar da bata yi duba na tsanaki ba kan batun, inda ta baiwa kamfanin na Shell damar gabatar da bahasin shi. Ba a sani ba dai ko hukuncin zai baiwa kamfanin damar sayar da rijiyar tasa. An fara batun ne a gaban wata babbar kotu tun a watan Nuwambar shekarar 2020 da ta bayar da umarni ga kamfanin na Shell da ya biya naira biliyan 800 ga al'ummomin Egbalo da Ebubu da ke jihar Rivers a matsayin kuɗin diya. Al'ummomin sun zargi kamfanin da gurɓata musu ruwan sha da gonakinsu sakamakon malalar mai a yankin, zargin da kamfanin ya musanta. Shell dai ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, to sai dai kotun ta umarci kamfanin ya saka kuɗin cikin wani asusun bankin kotun da kotun ke iko da shi kafin a ci gaba da sauraron ƙorafin nasu. Kamar sauran manyan kamfanonin mai a Najeriya dai, Shell na mayar da hankali ne wajen haƙar mai a tsakiyar teku saɓanin gaɓar teku, inda ɓarayin mai da masu fasa bututun mai ke kawo cikas ga aikin haƙar man. To a fannin ilimi kuwa ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya NANS reshen ƙasar Benin ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su sassauta dokar soke tantance takardun shaidar karatun digiri daga kasashen Benin da Togo. Shugaban kungiyar NANS reshen kasar Benin Ugochukwu Favour shine ya yi wannan kira a lokacin wata tattaunawa da ya yi da kafafen yada labarai a ranar Alhamis. Yana mai cewa matakin zai shafi ɗaliban Najeriya 15,000 da ke karatu yanzu haka a ƙasar ta Benin. A farkon makon nan ne dai wani ɗan jarida na Daily Nigeria ya bayyana yadda ya samu digirin boge cikin makonni 6 a wata jami'a da ke ƙasar ta Benin, har ma ya samu damar shiga sansanin 'yan yi wa ƙasa hidima. Bayan ɓullar rahoton ne gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar dakatar da tantance takardun shaidar digiri daga ƙasashen Benin da Togo. To sai dai shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS reshen ƙasar ta Benin ya ce kamata ya yi gwamnati ta yi la'akari da ɗaliban da suka samu gurbin karatu kuma suke karatun ta hanyar da ta dace. Ya ce ya kamata gwamnatin tarayya ta duba lamarin, babu yadda za a yi don abu ya faru a wata makaranta sannan a yi hukuncin da zai shafi kowa, saboda matakin ya shafi ɗalibai kusan 15,000 da ke karatu a Benin.
Gawar tsohon gwamnan jihar Ondo Arakurin Oluwarotimi Akeredolu SANCON ta iso Najeriya. Jirgin da ya ɗauko gawar daga ƙasar Jamus inda marigayin gwamnan ya rasu dai ya sauka gida Najeriya da maraicen ranar Juma'a 5 ga watan Janairun shekarar nan ta 2024. Mai ɗakin marigayin Chief Betty Anyanwu Akeredolu da 'ya'yansa da ƙaninsa Farfesa Wole Akeredolu da wakilin gwamnan jihar Lagos Mr. Babajide Sanwo-Olu da wakilin gwamnan Ogun, gwamnan Osun wato Damilola Adeleke da sauran 'yan uwa da abokan arziki da shugaban jam'iyyar APC na jihar ne dai duk suka je tarar gawar tsohon gwamnan. Iyalai, 'yan uwa da abokan arziki sun barke da kuka a lokacin da aka fara fito da akwatin gawar daga cikin jirgin da ya kawo ta. Akeredolu dai ya rasu ne a wani asibiti a ƙasar Jamus bayan fama da jinyar kansar mafitsara a ranar 26 ga watan Disambar shekarar 2023 da ta gabata. A yanzu za a ajiye gawar wato a mutuware kafin a yi masa jana'iza wacce za a sanar da lokacinta bayan kammala shirye-shirye. To a labarin ƙetare kuwa bari mu fara da nahiyar Afirka inda gwamnatin Sudan ta umarci jakadanta na ƙasar Kenya da ya koma gida bayan da ƙasar ta karɓi bakuncin jagoran dakarun RSF Muhammad Dagalo. Dagalo wadda shine ke jagorantar dakarun RSF a yankin da suke yakin da suke gwabzawa da gwamnatin ƙasar ya fara wata ziyarar ƙarfafa alaƙa da ƙasashen makwabta ciki kuwa har da ƙasar Kenya. Ƙasashen da ya ziyarta zuwa yanzu sun hada da Uganda, Ethiopia, Djibouti da Kenya da kuma a yanzu haka yana Afirka ta Kudu. Dalilin da ya fusata shugaba Al-Burhan wadda sojojinsa suka rasa iko da wasu yankuna a hannun dakarun na RSF. Ta cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labaran ƙasar ya wallafa, ta ce ministan harkokin waje Ali Al-Sadiq ya umarci jakadan Sudan a Kenya ya koma gida, abin da ke nufin alaƙa ta samu rauni tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar ta ce nan gaba kaɗan gwamnatin za ta tsayar da matsayarta game da yanke duk wata hulɗa da Kenya ko kuma akasin hakan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jagoran na RSF ya ce a shirye yake ya tsagaita wuta kan rikicin da aka shafe watanni ana tafkawa. To a can gabas ta tsakiya kuwa wasu alkalma da gidan talabijin ɗin Isra'ila na Channel 12 ya fitar sun nuna yadda zuwa yanzu sojojin ƙasar fiye da 2,000 suka samu nakasa ta dindindin sakamakon jikkata da suka yi a har-haren da ƙasar ke ci gaba da kaiwa a Gaza. Alkalma sun ce adadin na fiye da sojoji 2,000 wani bangare ne na sojoji akalla 5,000 da yanzu haka ke karɓar kulawa a asibitoci bayan samun munanan raunuka a Gaza. A cewar alƙaluman kashi 58 cikin 100 na adadin sojojin da suka samu raunukan babu tabbacin su iya dawowa daidai face sun haɗu da nakasa ta har abada. Wannan alƙaluma na zuwa ne a daidai lokacin da wasu alƙaluman ma'aikatar tsaron ƙasar ke tabbatar da mutuwar sojojin fiye da 175 daga watan Oktoba zuwa yanzu. Sai dai wasu alƙaluman na daban da jaridar Al Jazeera ta fitar sun nuna cewa kashi 7 na sojojin Isra'ila sun samu matsalar kwakwalwa a yankin da wato yakin da suke yi a Gaza. Zuwa yanzu dai Isra'ila ta kashe Falasɗinawa da yawansu ya kai 22,432 tun bayan faro kisan ƙare dangi a Gaza ranar 7 ga watan Oktobar bara. To a fannin wasanni kuwa an saki Oscar Pistorius ɗan wasan tsere na gasar Olympic daga gidan yari a ƙasar Afirka ta Kudu bayan shekaru 11 a gidan yarin bisa laifin kashe budurwarsa. An sallami Oscar Pistorius ɗan wato tseren nakasassu da ya rasa kafafunsa biyu a safiyar Juma'ar da ta gabata ne, wadda ya harbe budurwarsa Reverse Team Camp sama da shekaru 10 da suka gabata. Kuma hukumar ta Afirka ta Kudu ta yanke shawarar sake shi a watan Nuwambar 2023. Hakan ya faru ne saboda ya shafe rabin hukuncin ɗaurin shekaru 13 da aka yanke masa wanda dokar Afirka ta Kudu ta tanada.
An saki Oscar Pistorius daga kurkukun da ke kusa da Pretoria a ranar Juma'ar da ta gabata, amma kuma dole ne ya bi wasu ƙa'idoji har sai lokacin da aka yanke masa hukunci a shekarar 2029. To a wani labarin wasannin kuwa, kocin Everton Sean Dyche ya ce yin amfani da na'urar VAR a filin wasa na ƙure haƙurinsa bayan da aka yi waje da ɗan wasan gaban club ɗin Dominic Calvert-Lewin a lokacin wasansu da Crystal Palace. An dai cire ɗan wasan mai shekaru 26 a karon farko a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa a lokacin wasan zagaye na uku na gasar zakarin Turai a Selhurst Park. Dominic dai ya taɗe Nathaniel Slin na Crystal Palace inda ya harɗe ɗan wasan gaban. Dyche ya ce hotunan bidiyon na VAR na nuna wani abu daban. Rafli Kavanagh da farko dai bai ɗauki kowane irin mataki ba, amma bayan sake dubawa a VAR sai ya ɗagawa ɗan wasan jan kati a minti na 79. Yanzu dai za a sake nuna yadda taɗiyar ta wakana a Goodison Park nan gaba a watan Janairu. To sai dai wannan ne karo na uku da ake korar Calvert-Lewin a filin wasa. To waɗannan tagwayen rahotanni na wasanni su suka kama ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu duk at Unity FM TV. Malam Awal Ibrahim GSM da Shamsuddin Kabir Albashir su ne injiniyoyin da suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku. Sai kuma Muhammad Nazir Suleiman Hassan da ya kawo mana ziyara ɗakin watsa labaran. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi-ɗumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity